Wata al'ada mai abin mamaki, Kabilar da Uwa da kuma ‘ya suke auren miji guda. Kasancewar duniya na da faɗi tare da girma, hakan ya sa mutanen cikin duniyar suke da yawan gaske. Kamar yadda mutane ke da yawa, haka garuruwan da suke zaune su ma ke da matuƙar yawa, haka ma ƙabilun da ke raye cikin garuruwan ke da yawa sosai. Idan an samu ƙabilu dole a sami yare da al'adu cikin kowace ƙabila. Wasu su baka mamaki idan ka ji labarin yadda suke gabatar da al'adunsu, wasu kuma su baka haushi da takaici in ka ji yadda suke gabatar da tasu al'adar. Yau cikin wannan shirin a wannan gidan za mu kawo muku wata ƙabila wacce uwa da ‘ya kan aurar miji guda kuma su yi zaman aure tare. Na san mutane za su cika da mamaki tare da al'ajabi na jin yaya uwa da kuma ‘ya za su auri miji ɗaya, wasu kuma za su ce anya kuwa hakan zai yiwu? A wasu al'adar kam sam irin haka ba zai taɓa faruwa ba ko da a addinance, to amma da ke masu iya magana sun ce abincin wani gubar wani. A wani yanki na ƙasar Bangladesh su wannan al'adar suke, idan mace tana da ‘ya wanda har ta kai munzalin aure, to ita ma idan bazawara ce, to saurayin ‘yar tata za su haɗa su aura. Yaya kuke ganin abin? Mun gode da ziyartar wannan gidan namu, don haka ku kasance tare da mu a kodayaushe domin samun shirye-shirye masu ban mamaki da al'ajabi.